Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi bane da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV. Wannan cibiya ta mu ta tanadi maganin ciwon da yake damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa bukata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzo zuwa wannan cibiya ta mu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damu. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila. Cikin garin Kano za ku same mu a sabuwar gandu Academy Plaza, saman Beni, shago mai namba 5 a cikin garin Nijar. Za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka. Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara ko kuma rikicewar al'ada ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine. Na masu fama da ɓangaren sikiri ko samu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuka ganin wannan namba ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya yarda. Al'ummar duniya ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode. To masha Allah, la quwwata illa billah. Al'umma, ni ne Baushe dan Malam wanda aka fara da suna Jikan Baushe, sarkin sarakuna na Kebbi da Sokoto da Zamfara. Gani a cikin garin Kano da kaina na zo ban aiko da kowa ba. Ina na a cikin garin Kano, ina ci gaba da karɓar al'umma dare da rana tun karfe 7 na safe har karfe 10 na dare. Ina ci gaba da gana da al'umma a babban ofishina wanda ke kan titin Jakara zuwa Goron Dutse, a tsallaken gidan na babanmu da Masi, Amani Plaza. Idan baka gane ba za ka iya tuntuɓa wannan lambobin. Don haka ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi rikita irin na aure, kila kin yi aure shekara 1 har zuwa shekara 20 baki samu haihuwa ba, to ki tuntuɓi Baushe. Ina matan da suke fama da matsala wanda ya shafi a ɗauki cikin kuma sannan cikin yana zubewa, to a tuntuɓi Baushe. Ina matan da suke fama da matsala za a zo a neme ki aure, yau a yi magana, jibi a yi magana, kamar abun zai yi sai abun ya sukurkuce ya lalace, to ki tuntuɓi Baushe. Wannan matsalan taki ta ƙare insha Allah. Haka kuma wanda suke fama su nemo nan suna neman mallaka. Idan kika zo wurin mu kina neman mallaka, muka yi bincike muka tabbatar da kina da gaskiya wurin ainihi neman mallaka nan, na tabbata wannan cibiya za ta taimaka miki idan dai ba za ki cuci ainihi mai gidanki ba. Bayan haka kuma wannan cibiya tana kira ga mata wanda yake ana yawan saduwa da su suna samun matsala ko zafi ko kuma rashin shawa, wannan ma rashin lafiya ne. Wannan cibiya ta Baushe tana walwala sihiri. Alamomi na sihiri za mu yi bayanin su kamar haka. Na farko za ka kana samun dukiya tana shigo maka amma tana lalacewa ba tare da ka ainihi wani biyan bukata ba, alamu ne na sihiri. Na biyu kuma alamomi na sihiri za ka dinga jin wani abu ne ma yawo a cikin jiki, ka taba kuma sai ka ga ba kamar kwaro ba kwaro bane, shi ma alamu ne na sihiri. Alamomi na uku shine za ka ji tafin kafar kai na zafi, shi ma alamu ne na sihiri. Ina bayan Allah da suke fama da matsala na rashin karfin saduwa, ko da azzakarinka gaba ɗaya ya yi luku-luku kamar raga, ka yi ƙoƙari ka nemi wannan cibiya ta Jikan Baushe, Allah da za ta taimaka maka. Haka wannan cibiya kuma take walwala sihiri a duk faɗin duniya, duk inda kake kuma wannan cibiya tana iya tura ma da magani a duk inda kake. Mutanen da suke kasashen waje da yake muna yawan mu'amala da su, duk inda kike a faɗin duniya, to ka tuntuɓi wannan cibiya da wannan lambobi insha Allah. Wanda bai je ainihin mun faɗi matsalarsa ko lalurarsa lokaci ne bai bamu ba, yana iya tuntuɓar mu a lambobin mu ko adireshin mu da ke nan. Mutanen da suke Nijar, ina da ofis a Niamey. Mutanen da suke ainihin Cote d'Ivoire, shi ma ina da ofis a wurin. Mutanen da suke Libya kuma muna kokarin buɗe ofis. Masha Allah, la quwwata illa billah.
Malam. Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne? Haka ne, amma ta yaya aka yi ka sani? Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren, sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki, ki janye irin abin da kike wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata. Domin ni ubanki ne baki ganin mutunci na, ni ne baki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike mun wulakanci kowane iri a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin dar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan zai mai miki izina. Kamar ya baba? Ta yaya mafarki zai zama gaskiya? Mafarki ai ba zai taba zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya bane, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya bane, ba zai faru ba. Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce. Baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shedani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shedan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda ake da shi, domin wanda ake da shi inda an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi, na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki. Amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira, sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sulaki a banza za a kashe ki. Rayuwa ta duniya ashe za mu kai kadamin gangane, an cire tsoron Allah can kasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar wata juya, rayuwar wata canja, in ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin masu kyan baka gani ba. Inda ka ga zare aka tafati ne ka kai addu'a, Allah shi ke gyara duka bawa idan mai na addu'a. Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya. Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetare wa umarninsa ba. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna, ya kamata in fito miki mutum sak
gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sawa irga kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba. Wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijinki aura. A wuce wajen ya fi sauki. Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina. Dan Allah dan Annabi Husna na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta. Yako umma sai dai in yi da na san dan gaskiya ni ina son sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa da ni ki bakanta min shine burin ki da farin cikin ki. Wasu na so kike ki kashe ni. Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki Ubangiji Allah ka mun maganin wannan yaro. Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin zaka kashe yata? Ta faman bina ne sai faman bina kake yi ko ka aike ni ne? Kin san da ake magana kuwa? Waye kai banda banza? Gara da kalama mata. Dan uban kai ita nake so. Ko ma ka zauna. Barar mutunci. To bari ka jin gaya maka. Gulma da aka bar ta kaji ta ci. So kake ba barka ka je ka debo mana wanda ba mu san asalin su ba mu san tushen su ba, ka yi mana rore-rore? To ba zai yiwu ba. Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa musamman a shekarar 2024 tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani katatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda baku taba ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida! Wai ke wace irin daƙiƙiyar ce ke? Wallahi tallahi daga yau idan naji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba wallahi sai na sa mata. Jamilu me yasa baka da tunani? Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan. Zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake sai inda dan ya ga. Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba domin ku ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida! Ina ne wai? Kai da Allah dakata. An buga kuma an fafata an yi jumurdu kuma an yi turka-turka duk dai akan soyayya domin ita bangaranta tana da ciwo kuma tana da tsafi wanda ya iya juriya. Tabbas kaddararsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida! Ina gaya ma cewa nema mata kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum. Kana dakatar da ni yaushe ma na fara magana kana magana. Inde na ga muku iya gaskiya ta wani gaskiya. To Mashirin shirin Muhammad Usman Babson waɗanda suka bada umarni NMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8:30 na dare. Yayi me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwaida.